بسم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على من قلت في حقه تبت يدا أبي لهب وتب إلى آخرها. Wala menene amfanin rayuwarmu da rayuwarmu a ce a taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da zamu ce rayuwarmu ta zama ba ta da amfani babu wani wanda ya yi mana abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ba wai a gurin mu ba har a gurin Allah babu kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ka taɓa jin wanda Allah ya ce in dai har da gaske ne kuna so na ku bi shi in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine mai qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni ko ka taɓa jin wanda Allah ya ce matuƙar kun bi shi to kawai kun bi ni shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai mai iya rasula faqad hada Allah ko ka taba jin wanda Allah yake gade shi shine mai wallahi asmaka minan nas ko Allah bai da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban shi Abu Lahab ya taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai kyale shi ba Allah ya keta shi Allah ya zage shi ya tsine mai babu abin da Allah subhanahu wataala bai shi ba in dai har za a taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai shiru da bakin mu ya zama da awar shi mana sai ta zama ƙarya ce kenan in dai har za a taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yiwu ƙarya muke cewa muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dole mu roki Allah subhanahu wataala ya ƙagi tsinuwa mai bibiya ɗaya bayan ɗaya ta tabbata akan shugaban ƙasar Faransa Allah ya tsine mai albarka Allah ya tsine masoyin shi albarka Allah ya tsine mu goya bayan shi albarka dan girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani ɗan kasa da bai kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ya karya shi in dai har bai yanke alaƙa shi da Faransa ba duk wani mai kuɗi wanda bai kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ya talauta shi ya kwace kuɗin duk wani mai mulki wanda ba zai kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ya karbe mulkin nashi magana ne yake takama duk wani mai rawanin da ba zai kare haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah in an ji alƙiyama Allah ya sa rawanin Allah ya zama da baibayi a gare shi a ranar tashin alƙiyama kuma duk malamin da ba zai kare haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wallahi ya kuka da kai shi duk ba laifin malaman bane ba sun yi shiru ba za a sanar mutane girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a faɗa mutane girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda kowa zai san waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a zo a kire shi ba duk malamin da ba zai kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah wadare shi kuma wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba fartane je sawa da ubangiji shi lafiya in har an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranka bai baci ba sai an yi da ranka zai baci sai ya ƙara shinkafa kuɗi ko ya ƙara man fetur kuɗi ko sai an taɓa wani naka ya kamata mu farka wallahi ya kamata social media mu motsa mun na kishi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana kishi manzo Allah sai kai ne ba za ka yi ba Allah wadaran duk wanda ba zai kare haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba